tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna yaba masa bisa ni'imomi da ba sa ƙirguwa da yamana. Mafi girman ni'iman da take tare da mu ita ce ni'iman addinin musulunci. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinmu na rauna na gajiyayyu wanda ba su da galihu. Muna neman gafararsa a matsayinmu na masu saba masa da aikata zunubai da kaucewa tafarkinsa da biyewa son zuciyanmu. Muna neman shiryan Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman mafaka da tsari daga shi Allah ɗin ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan halayenmu da ɗabi'unmu. Duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da shi, ya tabbatar da shi akan tafarki madaidaici, ba ka taɓa sama masa wanda ya isa ya ɓadda shi ko ya zamar da shi ko ya kautar da shi. Hakanan duk wanda Allah maɗaukakin sarki bai so shi da shirya ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Ina mai shaida babu shakka hakika babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki da isa da iko da girma da fankama ta Allah ce. Shi Allah nan abun godewa ne a koyaushe. Shi kaɗai ne makaɗaici wanda kowa yake fuskantansa da bukatunsu, wanda bai haifa ba a haife shi ba, babu wani mai kama da shi. Shi ne kaɗai guda ɗaya makaɗaici wanda yake tafiyar da al'amuran duniyan nan kamar yadda yake so. Allah nan shine na farkon da bayi da wani abu kafin shi, shine na ƙarshen da babu wani abu bayan shi, shine wanda yake a bayyane da babu wani a sama da shi, shine wanda yake a ƙasa a ɓoye da babu wani a can ƙasa da shi. Shi Allah nan shine abin bautan mutanen farko, abin bautan mutanen ƙarshe, shine abin bauta fi samawati a cikin sammai bakwai da abin da suka ƙunsa, shine abin bauta a cikin ƙasai bakwai da abin da suka ƙunsa. Shi Allah na ya san sirrinku da dukkan abin da kuke aikata shi a ɓoye, wa jaharakum ya san abin da kuke aikata shi a bayyane, kuma ya san dukkan irin abubuwan da kuke aikatawa dare da rana. Ina mai shaidawa tabbas lallai shugabanmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa, wanda ya ce da bakinsa tsarkakakke dukkan al'ummata za su shiga aljanna sai dai wanda ya ƙi. Sahabai suka zabura suka ce, ya Rasulallah, wa ko zai ƙi shiga aljanna? Ya ce, man a ta'ani wanda yake mun biyayya yake bin umarnina, ya hannu daga abin da na hane shi, ya aikata abin da na umurce shi da shi, to shi ne wanda ya so shiga aljannan. Wanda yake saba mun kuwa unce ya bari abin da na ce kar a yi shi yake yi, abin da na ce a yi ya bashi, to wannan shi ne ya ƙi aljannan da kansa. Ya ‘yan uwana musulmi, take masu karamci da daraja, ina muku wasiya, ku masu sauraro da ni mai magana, wanda babu bambanci tsakanin masu sauraro da mai maganan nan sai da tsoron Allah. To ina muku wasiya, ya ku ‘yan uwana masu daraja masu girma masoya, da jin tsoron Allah maɗaukakin sarki a kowane lokaci. Mu zamanto masu ji, masu ɗa'a da ladabi da biyayya da girmama umarnin mahalicinmu Allah subhanahu wa ta'ala.
a duk lokacin da Allah da manzansa suka umurce mu mu ɗauki umurnin nan, a duk lokacin da suka hane mu mu hannu, domin yin haka shine nasara, shine jin daɗi na duniya da kuma gobe kiyama. Ya ‘yan uwana musulmi, taken hudubar mu a yau 24 daidai ga watan Rajab, watan 7 kenan na kalandar musulunci na shekara ta 1435 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga mahaifansa Makka zuwa makwancinsa Madina, wanda ta yi daidai da 23 ga watan 5 na shekara ta 2014 miladiya. Taken hudubar shine hikimomin ziyartar makabarta da kuma zuwa gaida marasa lafiya. Ya ku bayin Allah, ku sani Allah maɗaukakin sarki ya ambata mana alƙur'ani a cikin suratul baƙara, inda ya sifanta mana zukatan 'yan adam cewa zuciya idan ya lalace, zuciya idan ya ƙeƙashe, to ƙeƙashewar zuciya tamkar yadda dutse yake. Kai ya ce, Allah ya ce, kai zuciyan ɗan adam ga ta dai tsoka ce, ba ƙashi ba komai a ciki, tsoka ce, amma Allah ya ce idan zuciyan nan da ƙeƙashe, to babu shakka ta fi dutse ƙeƙashewa da ƙarfi. Ba ma kaman dutsen ma ba, a'a ya ma fi dutsen kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku saurara da kyau ku ji ni, ya ce a cikin jikin ɗan adam akwai wata tsoka, ga manzo Allah ya kira zuciya mudghatan, tsoka. Ya ce wannan tsokan idan ta yi kyau, ta nagartu, to dukkan jiki yakan zamanto mai kyau kuma nagartacce. Idan wannan tsokar ta lalace, ta gurɓace, manzo Allah sassala ce dukkan jiki zai biye mata, shi ma ya lalace ya gurɓace. Ido sai ya lalace ya gurɓace, harce sai ya lalace ya gurɓace, hannaye sai su lalace su gurɓace, ƙafafuwa sai su lalace su gurɓace, al'aura ta lalace ta gurɓace, kunnuwa su lalace su gurɓace, ba sa son jin alheri. Me yasa duk waɗannan gaɓoɓin masu muhimmanci suke gurɓace su lalace? Saboda zuciya ta gurɓace ta lalace, ita ce jagora, sai sauran gaɓoɓin su zamanto mabiyanta. Shi sa Allah yake nuna cewa halakan ɗan adam bai taɓa yiwa sai biyewa son zuciya. Abinda zuciya ya ce a yi shi ne sauran gaɓoɓin za su yi, shi ne ɗan adam zai bi. Hannu ba zai taɓa alheri ba, duk inda ya fidda hannun shi ya ɗora hannun shi akan wani abu, to sharri ne kawai zai aiwatar. Duk inda ƙafa ta taka ta je, sharri za ta je ta aiwatar. Duk inda ido zai kalla, sharri zai kalla, har ce ya furta sharri. Haka za ka tar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce, kun san wannan tsokan mecece? Ya ce, alawa huwal kalbu. Wannan tsokan ita ce zuciyan ɗan adam. Ya yawan abubuwan da suke gurɓata, abubuwan da ke gurɓata zuciyan, su ƙeƙashar da zuciyan, su lalatar da zuciyan, wato bi ma'ana ya yawansu a irin wannan zamani, suna nan sun yawaita babu iyaka, musamman a irin wannan lokacin da muke ciki. Wato
ya mamakin yawaitan abubuwan da ke ɓata zukata a yau, zuciyan ɗaiɗaiku ko zuciyan al'umma gaba ɗaya. Wannan zuciyan da Allah ya sifanta shi da irin wannan sifa, bayan ga ta tsoka ce zuciyar, tsoka ce ƙarama a cikin jikin mutum, amma ita ce take tafiyar da dukkan gangan jiki. To babu shakka irin wannan tsokar da ƙeƙashewar babu abin da ke magance shi ya tausasa zuciyar ta bar wannan ƙeƙashewar, babu shakka sai jin wa'azi da karatun alƙur'ani. Allah ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, ashe ba da ambaton Allah bane zukata suke tausasa, suke laushi, suke barin ƙeƙashewa. Zuciya kullum tana buƙatar wa'azi da faɗakarwa da tunatarwa. Zuciya kullum tana buƙatar nasiha. Kaman bishiya ce wanda kullum in ka dasa ta tana buƙatar ruwa, in ba haka ba za ta mutu. To haka zuciya kullum yake buƙata. Zukata a cututtukan da suke harba zuciya har zuciyar ta ƙeƙashe ta kai matsayin irin sifan da Allah ya sifanta ta, ko ta kai irin matsayin da manzon Allah sallama ya kai ta. Cututtuka biyu ne rak, ba na ukunsu kuma babu ƙasa da haka. Na farko akwai maradu shubuhat, cututtuka na shubuha, a sanya mutum wata irin shubuha a addini, a sanya masa shubuha a aƙidarsa. Kaga mutum gashi musulmi ne amma ba yahude ne zuciyar, haka za ka tarar da shi. A rikita ka a aƙidanka kwata-kwata, kaga ka bar aƙida mustaƙimiya, mutum ya fanɗare, ya zamanto aƙidarka da jin daɗinka da rayuwarka sai ka zagi sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ka zagi Abubakar ka kafirta shi, ka zagi Umar ka kafirta shi, ka zagi Aliyu ka zagi Sayyidina Usman ka kafirta shi, ka kamanta matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗansu nau'i iri na ƙazamtattun dabbobi wa iyazu billah. Shi ne kawai irin ciutar da ta kama wata irin zuciya. Sahabai kawai la'antansu da zaginsu da cin mutuncinsu da gidan manzan Allah sallallahu, shi ne kawai zuciyar ke natsuwa da ita aka yi imani. Ta ka zakatar wani zuciyar ta munafurci ne kawai. Wata zuciyar ta bar aƙidan musulunci gaba ɗaya. Kana faɗa da yahudu da nasara, ashe ga gaba yahudu da nasara dab da kai. Haka za ka samu. A ɗauke ka zuciyarka ta harbu da son bidiyoyi, ƙirƙire-ƙirƙire da nesantar da mutum daga dukkan wata sunna. Bai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya sifanta mana zuciya yadda take kaman kwantena haka, wani ɗan abu mazubi. Ya ce shi wannan mazubin baya taɓa ɗaukan abu biyu wanda suke kishiyoyin juna. Bayan da za a yi zuciya ta ɗauki kafurci kuma da imani, ba sa taɓa haɗuwa, dole wani ya fidda wani. Imma kafurcin zalla, imma imanin zalla. Haka nan zuciyar nan ba ta taɓa ɗaukan bidi'a da kuma sunnan manzon Allah a take, ba sa haɗuwa, sai wani ya yi flushing wani out, ya fidda wani tukuna sannan ɗaya ya zauna. Imma tsantsan sunnan, imma tsantsan bidi'a, ba sa taɓa haɗuwa.
to bi ma'ana a rikitar da mutum a aƙidansa, a rikitar da shi a musuluncin, ya rika ganin yana shakkan musuluncin ma, yana ganin musuluncin a rikitar da shi har ya gamsu cewa musuluncin ma addini ne na tashin hankali ya gada kawai. Addini ma ba wanda yake ka adalci ba ne, addini ne wanda yake tada zaune tsaye. A rikitar da shi har zuciyar ta natsu ya gamsu da wannan, to an ciwon shubuha, wata shubuha za a jefa masa kawai, ciwon shubuha ta kama shi. Idan Allah ya kare shi daga wannan ciwon, sai kuma maradu shahawa, ciwo na biyu shine ciwo na sha'awan abin duniya da son abin duniya. Wannan shine son hutawa, son holewa, son kujera, son mulki, son matsayi, son sai ni na wuce a gaba, kullum ni ne a sama sai dai a biyo ni, son tara dukiya da nau'o'insu, mallakan abun duniya, gidaje da abin hawa. To shi kuma wannan komai mutum zai yi shi don ya same su. Zai iya sai da sassan jiki, zai iya hallaka ɗan adam, za iya ɗora shi a wani tafarki, rayuwan shan jini, rayuwan shirka, a ce ya taka ƙur'ani ko ya jefar da shi ko ya zulma shi a shadda ko ya yi abubuwa na ƙazanta, duka da duk wani abu na shari'an Allah ya wulaƙanta shi. Ya ku bayan Allah, mutane nawa ne muke gani a rayu suka rataye kansu ko suka harba kansu saboda wani abun duniyan bai samu ba, saboda duniyar ta shige su, rashin samun abin da suke bukatan yasa suka rataye kansu, suka kashe kansu ko suka kashe wani domin su samu abin duniya. Musulmi nawa ne ya sai da lahiran shi don duniyarsa, don duniya ta samu? Musulmi nawa ne yau da ka samu yake wayan gari yana musulmi mumini, amma kafin a kai yamma ya zamanto kafir, ya rabu da addini, ko kuma a kai yamma da shi yana mumini musulmi, kafin a kai asuba within wannan lokacin har ya fita musuluncin ma, ko a aikace ko a magance, saboda duniya ta samu. Musulmi nawa ne suke saba wa iyayensu gaba ɗaya saboda duniya? Musulmi nawa ne yau suke ɗaukan makamai ko a ruɗe su a ba su makamai su yi ta'addanci ma waɗansu don samun dukiya da za a ba su da wasu alƙawura, su zubar da jini don wani alƙawari da aka musu na duniya, su halakar da dukiyoyi na jama'a don samun wani abu na duniya, wanda jariri bai kubuta daga ta'addancin shi ba, ƙaramin yaro bai kubuta daga ta'addancin shi ba, dattijo tsoho bai kubuta daga ta'addancin shi ba, mace mai rauni bata kubuta daga ta'addancin shi ba, dabbobi ma ba su kubuta daga ta'addancin shi ba. Mutum nawa ne yau yake tozarta mutane ya ci mutuncinsu don abun duniyan da aka alkawaranta masa? Ga su nan babu iyaka, saboda duniya, ciwon son duniya, ciwon son abun duniya, ciwon son rayuwa, shi ya harba zuciyan har ta ƙeƙashe ta zamanto haka. Wannan shine maradu shahawat, ciwon sha'awan abin duniya. Wancan kuma ciwo na shubuha a addini. Yau mata nawa ne yau suke bijirewa mazajensu a gidajen aure? Mata na ne suka fita saboda wani abin duniya suka bar 'ya'yansu da gidan aurensu?
ji mace tana gararan ba tsakanin Dubai da Najeriya, tsakanin Jidda da Saudiya da Najeriya, ga 'ya'yanta ta fita ta bar su, ta bar gidan mijinta na sunna ta tafi an shiga wani abu ya fisge ta, ga shekaru masu yawa an yi su kaɗan ne ya rage, amma yanzu ake so a buɗe ido za a yi yawo a duniyar a yi zaman kansu. Mata nawa ne? Mata na ne suka kashe kishiyoyinsu saboda kawai miji, mallakan abin da miji yake da shi, su haukatar da 'yan uwansu kishiyoyinsu, su halaka 'yar kishiyoyinsu. Mace na ne mata na ne suka halaka mazansu akan kishiyoyinsu saboda menene? Maradu shahawat, son abin duniya da tara abun duniya. Ni kadai nike son in zauna in mallaki abin da ya mallaka. Na ne da suka fitan abun ya gagara, aka koma zaman kai, ta zauna zaman kanta, zaman shashanci, zaman shirme da sunan sana'a. Irin wannan duniya da ake wawaso a kanta, aka ɗauke ta da wannan muhimmanci har ta makantar da mutum ga cewa wannan kashe shi haram ne, har ta makantar da mutum ta halatta jininsa, ta makantar da mutum ta halatta dukiyarsa, ta makantar da mutum ta halatta ci masa mutunci. Ya duniyar take gaba ɗayanta. Allah ce ya Muhammad buga musu sallallahu alaihi wasallam, buga musu misalin wannan duniyar da ta kai waɗansu har ga haka yadda take. Allah ce wadrib lahum mathalal hayati duniya, buga musu misalin rayuwar duniyar yadda take ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya take? Allah ce kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama lokacin damina. Fahtalata bihi nabatul ardi, duk wata ƙwaya da take cikin turbaya sai ta jika ta fara tsiro, duk wata ƙwaya ta tsira, duniyar ta yi kyau da tsiro, ko ina ka ga yabanya lokacin damina. Masara ce, maiwa ce, a'a shinkafa ce, duk wata shuka da ciyawa da ganye da fishiya kaga sun yi kore shar, ko ina kore shar, abun gwanin ban sha'awa, wanda in gona ce mutum ya shuka yanda take jan hankalin shi da burge shi, zai iya mutuwa idan mai dabbobi suka sa dabbobin a cikin gonan, zai iya mutuwa akan gonan saboda kyawun da gonan take da shi a wannan lokacin. Ga ta kore shar, mutum manomi har baya iya awa 4 a gida yana zaune, ko da ba zai yi noman ba, zai dan zagaya gonan, ya rika zagaya, ya shige ta nan, ya fita ta can, ya kalle ta ta can gefen, ya dawo ta gefen gabas, ya tsaya ya kalle ta, ya koma ta kudu ya kalle ta, ya dan wuni ya zauna, ya taso ya dawo. Gonan akwai jan hankali, ta ja hankalin shi gaba daya. Yau da gobe fa ya Allah, Allah ce yau da gobe fa asbahat hashiman tazruhu riya, yau da gobe za ta bushe, ta yankone, ta zamanto karmami, shi da kanshi zai ɗauko gatari ya sare ta, gonar ya sare ta, ya kira mai dabbobin da ya ce za a mutu a jiya, ya ce ya zo ya ci karan, ya ba shi shanu, ku sha dabbobi a ciki. Can ka ga iska bayan ta zamanto karmami ta fatattake, idan aka yi guguwa ko iska kaga duk ya share karmamin ma, ba zai sake taka wannan gonan ba, sam bai sha'awa ma ya je wajen. Allah ya ce haka duniyar gaba ɗaya take, lokacin da take jan hankalinka, take jan hankalinka, adon da kyale-kyalin da menene, idan aka samu can wani ɗan lokaci kawai sai kaga gaba ɗaya ashe ma duniyar ma in ji Allah maɗaukakin sarki ba ta kai darajan fika-fikin sauro ba. Allah ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, Allah a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Saboda haka a wata aya Allah ce an ƙawata wa mutane sha'awar son mata, sha'awar son ‘ya'ya,
sha'awar son tara dukiya da taskance ta irin na azurfa ne, zinari ne, madadinsu yanzu mu ce naira da dala da euro, da dawakai masu ƙarfi ingaraman doki, su ne matsayin jeep yanzu da manyan motoci. Wal an'ami da dabbobi, a ce gonan shanuwa ne da take gu kaza, shanun na ƙasan waje ne. Wal harfi da gonaki, a ce wane ya je hutu gona, ka je ka samu gonan lemu ne, ayaba ne, gwaiba ne, menene a nan duniya. Kullum ana can, kullum fa sai an fesa maganin kwari ma, shi da kwari suna batilin, amma duk da haka Allah ce an kawata mutum son wannan. Allah ce ka gaya musu ya Muhammad, zalika mata'ul hayati duniya, duk wannan shirme ne, karikite ne na rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab, kyakkyawan makoma ta rayuwar jin daɗi tana wajen Allah subhanahu wata'ala. Ya ƴan uwana musulmi, babu shakka abinda ya gabata na ƙeƙashewar zuciya da irin cututtuka manya-manya da suke harbin zuciyan su lalata zuciyan, cutan shubuha na addini da cutan sha'awan son abin duniya, babu shakka suna da magani. Ba abinda ciwo da yake ake fama da shi da Allah bai kawo maganin shi ba. Saboda haka magani da za a rike don kariya daga wannan cututtuka guda biyu nan, na farko akwai yawaita karanta alkur'ani. Musulmi ya rika karanta alkur'ani a natse, karatu na la'akari da sa hankali da tunanin ma'anar ayan da ake karantawa. Na biyu, halartar wuraren da ake zama ana karatuttuka, majalisan ilimi, da zuwa inda ake ambaton Allah, karatun ƙur'ani, a zauna a yi ta istighfari, a yi ta zikiri irin wanda ya dace da sunna, da kuma bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya umurce mu rika yi. Na me ya Rasulallah? Ya ce ziyartar makabarta. Me yasa ya Rasulallah? Ya ce li'annaha tudhakkirul akhira, ziyartar makabarta na tunatar da mutum lahira yanda take. Za ka shiga makabarta ka duba iya hangenka, in a farkon makabartan kake iya hangenka, duk inda ka kalla kabari ne ke bin kabari, kabari ne ke bin kabari, ta can ta nan ta ko'ina. Da za ka tsaya kai kadai a ciki, da ka shekara za ka ji ba abin da zai motsi a ciki, shuru za ka ji, shuru ba magana, shuru ba motsi. Kuma a cikin makabartan akwai wanda da ya fi ka buri, wanda ya fi ka tara abun duniya, wanda ya fi ka wal'iyazu billah tara haƙoƙin waɗansu don ya azurta kanshi, duka gashi nan a kwance. Idan ka duba inda ake kwancen, kaga inda aka fidda mutumin, za ka samu lalle wannan kan ba abin da zai magance masa komai a nan sai aikinsa. Waje ne babban gatanka a sanya ka a kwance, babu komai, direct tsakaninka da ƙasa kawai. Je makabarta yanzu in za a binne wani, ana tona kabarin, za ka ga ruwa na naso a kabarin, haka za a shimfiɗe shi da alawayyo, ana shimfiɗe shi, ruwan ma nason ya taɓa, ya jiƙe likkafanin, ya taɓa jikin shi gaba ɗaya, ba filo babu komai. Babban abin da za su ɗora masa, a farfasa wata tukunya, tsohuwar tukunya a sa, sanyan ganyen bishiya za a ɗauko a tula a kai. Duba wannan wajen,
yanda muke ganin wannan waje annabi sallallahu alaihi wasallam idan mumini mutumin kirki ya sa'an shiga yanda za a faɗaɗa kabarin ya fi masallacin nan da premises ɗin shi gaba ɗaya kabarin yanda mutum zai ga faɗaɗan kabarin. Amma wanda ko bai samu sa'an shiga ba to shikenan. In mace ce ka rika kai iyalanka ka sa ƴaƴanka a mota ku rika tafiya ziyartar makabarta su ga makabarta a wajen. Duk wani irin burin da take da shi ko ɗanka mai kwance a waje akwai wanda burin su ya ninninka nasu ɗin, amma ga su inda duniyar ta kawo su burin ba a cimma shi ba, ba cimma burin ba. Na biyu manzo Allah sallallahu ya hore mu da ziyartar marasa lafiya. Wannan sukan sa zuciya ta yi taushi, zuciya ya rage buri. Sa iyalanka da 'ya'yanka a mota, na sha maimaita wannan. Ba wai duk lokacin da aka ganka da iyalanka a mota da 'ya'yanka sai supermarket, shopping complex, supermarket, shopping complex, sai inda za a je a ci snacks, a ɗanci wannan, a ɗanci wannan, a yi outing, a je a zauna a wani gu, a kan kujeru a ci wannan, a yanka wannan a ci. Wannan ba zai magance ba. Idan aka kai su wannan aka nuna musu duniya, sai a ce to kai su kuma inda za su rage buri, kai su wani gu inda za su natsu, kai su makabarta su gani. Ku ziyarci asibiti ɓangare daban-daban na emergency da accident da kaza da kaza da kaza da kaza, duk ka zaga da iyalanka da 'ya'yanka ku rike wani abun da za a yi ɗan ihsani. Kaga wani makogoron da kake da shi na haɗe ruwa, duk ka fitini gidanku ka ƙi natsuwa, kin fitini mijinki, za ki ga wannan abin da kike sha ɗin nan wata ta roba ake tura mata. Ina mara lafiya ma ake tura masa juice ta hanci, ina zai samu wannan ruwan ya shiga ma kawai? To roba ce aka sa ta hanci ta diro har cikin, sai dai a yi pumping. Wani fitsarinsa roba ne aka tsaga aka sa, yana rataye da jakan fitsarin a maransa, fitsarin sai dai ya zubo kai. Wani bayan gida ne kawai, wani ga kasusuwarsa raga-raga. A rika kaiwa za a rage buri. Amma iyalinka da 'ya'yanka ba su san komai ba sai shopping complex, sai wajen tanɗe-tanɗe, sai wajen sayan gwalagwalai. To kana ɗan kuskure kaɗan ka gyara, lallai a gyara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Kuma ya ambata mana duk musulmin da ya tashi ya ziyarci mara lafiya yana cikin farfajiyar aljanna ne har ya dawo gida. Duk a rika zuwa irin wannan, ƴaƴa za su natsu, iyalai za su rage buri, kowa zai dawo taitayinsa, kowa zai dawo taitayinsa. Idan da an sayi snacks aka tara an fito supermarket, aka zo aka ga wani marar lafiya yadda ya ragargaje ma malan da ƙyar gashi nan numfashi da ƙyar, wallahi cin wannan snack ɗin sai ya gagara in an da gida, wallahi sai ya gagari wata, sai ya gagari wani yaro. To haka ake so, kar a karkata waje ɗaya kawai, kullum abun duniya kawai, gasa kawai. Wani sa'i ka je da iyalan da 'ya'yan ma ku sayo snacks ɗin, sai su ga wani wanda ya kinkimo sama da abin da ka saya, sai ta yi ta kallon na wancan, ta rena ma abin da ka saya mata, ƙarshen ta kenan. Ko ka sayo mata gol ɗin, an je shagon gol, ga na wata can da ya je a gefe tana hango shi inda manya-manyan nan suke na aka kwaso mata, sai ku dawo ta rika kallon nata ma haka kawai. Duniyar kenan. Shi yasa Allah ce alhakumut takathuru hatta zurtumul makabira kalla saufa ta'lamun summa kalla saufa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna aljahim thumma latarawunnaha 'ayna alyaqin thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Allah ce duniyar ta shagalantar da ku har ma kuka fada kabari ma ba kuma tuna fa kusan lokacin da kuka fada kabari ba. Saboda haka wani mutum ya zo wajen ummu darda'i, Allah yarda da ita, sahabiya ce mai albarka,
ya nemi fata, ya kawo mata damuwarsa na cewa zuciyarsa ya ƙeƙashe baya jin daɗi yadda yake tafiyar da al'amurarsa. sai ta ce lallai kana fama da babban ciwo kuwa, sai dai ina baka shawara ka rika zuwa gaida marasa lafiya, in ji Ummu Darda radiyallahu anha. Ka rika kai sallan jana'iza da binne mutane tare da kai, sannan kuma ka rika ziyartar makabarta. Ya ce to, sai bayan waɗansu 'yan watanni can sai ya dawo mata cikin farin ciki da jin daɗi malam. Ya ce wance Allah ubangiji ya saka maki da alkhairi, wato bi ma'ana buƙatar shi ta biya kenan. Saboda haka ya 'yan uwana musulmi, mu rika ziyartar makabartan 'yan uwanmu, mumunanmu ne a kwance a wajen, gidajensu ne, mu ma inda za mu je nan gaba mu rika musu addu'a, mu rika ziyartar 'yan uwanmu marasa lafiya da lalura ta tsare su suna kwance a waje ɗaya. In Allah da zukatanmu za su tausasa, za mu samu mafita da magani na ƙeƙashewar zuciya, sannan kuma za mu rage buri, sannan kuma za mu rika gode wa Allah a irin yanayin da muke ciki da abin da ya bamu. Da fata Allah maɗaukakin sarki mana albarka. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءنا واعداءك واعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين يا ارحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، اعزنا بطاعتك لا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم تحصنا بك، تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا الوكيل. حسبنا الرب من العباد، حسبنا الخالق من المخلوق، حسبنا الرازق من المرزوق، حسبنا الذي هو حسبنا، حسبنا الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. حسبنا الله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربنا على صراط مستقيم. نعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض وما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم